Mijina bai min saki uku ba, in ji Maimuna matar Ado Gwanja. Matsalar mace ta cikin gida, in ji Ado Gwanja. A jiya mun kawo muku labarin wata jita-jita da muka ji tana yawo ta batun saki uku da aka bayyana Ado Gwanja yawa matarsa Maimuna. Wannan labarin ya matuƙar taɓa zukatan masoyansu, wanda mu ma muka kawo muku wasu abubuwa da muka fahimta game da masoyan da ke tabbatar da alaƙar ta yi tsami a tsakaninsu. Haka zalika mun sha alwashin bibiyar lamarin domin sanin hakikanin halin da masoyan suke ciki. Inda kafin mu kai ga tuntuɓar kowane ɓangare, Maimuna ta fara tuntuɓar mu a shafinmu na Instagram, inda ta ba mu ƙarin haske game da abin da yake faruwa. Maimuna ta fara da cewa komai ka gani muƙaddari ne daga Allah, amma misali sakin akai ai kaddara ce tana kan kowa. Kana ta bayyana mana cewa ita da mijinta suna son juna, wani tsautsayi ne ya gitta, har ta kai ga ya sallame ta tafi gidansu. Wanda ta ce ba za ta iya bayyana ko menene makasudin sabanin nasu ba, domin tana son mijinta. Ba ta son abin da wasu za su zage shi ko su zage ta, don kowa da yadda zai kalla abin. A cikin yadda muka yi a bangaren DM, wato sakon karta kwana a dandalin Instagram, Maimuna na yawan jaddada mana yadda take son mijinta da tsoron abin da zai taɓa mutuncinsa ko nata. Amma ta tabbatar mana da yanzu ba ta gidansa, tana gidansu. Kuma abin da ya wuce ba ta son yana dawowa. Sai dai ta san tana son mijinta kuma komai zai daidaita. Da ke magana miki akan in yi sakin ko ba a yi sakin ba, mun mata tambaya akan batun tafiyar ta gida. Shin ya yi sakin ko bai sakin ba zaman hutu ya tura ta? Maimuna ta tabbatar mana da koda ma ya yi sakin bai yi mata saki uku ba, kuma ita bata ga takardar sakin da idanta ba. Mun saki tambayar ta, amma kenan tana labarin sakin sai dai ba uku bane. Ta ba mu amsa da kwarai, ba saki uku ya mata ba. Yanzu ma ba ta gari ne, amma tana sa ran da zarar ya dawo zai mai da ita ɗakin ta. Dan suna son junansu ita da shi, tsautsayi ne kawai ya gita da bai kai ya kawo ba. Ta kara da cewa sun samu sabani ya fa irga wanda ya fi wannan ma, amma hakan ba ta taɓa faruwa ba sai wannan karan. Mun tambaye ta tsawon lokacin da hakan ta faru, inda ta bayyana mana wasu 'yan satuttuka ne da suka wuce. Sai muka mata tambaya game da bidiyo da hotunan da muka gani kwanan a shafinta, inda ta bayyana mana tsofaffin bidiyo ne da hotunan da wasu ta yi su ne a bikin ƙanwarta. Maimuna ta tabbatar mana da sanda take yi wa mijinta, kusan duk bayan rubutu kaɗan sai ta ba mu tabbacin tana son mijinta, shi ma yana son ta. Sosai ne ya gitta, kuma ta ba mu labarin abin da ke faruwa ne ba don ta ɓata shi ko wani abu ba, sai don a fahimci kaddara ce ta gitta musu. Ta ƙara da cewa ta san idan shi ne ma ba zai ce mana komai kan lamarin ba. Ta tabbatar mana da Ado Gwanja ba zai bayyana mana komai game da halin da ake ciki ba. Mun gwada sa'a mu wajen tuntuɓar shi, inda muka yi sa'a muka same shi a waya. Sai dai a takaice ba mu amsa. Wanda muna jin hayaniya da sauti alamin yana bakin aiki, inda a takaice ce ƙarya ne bai saki matarsa ba. Mun ƙara tambayarsa ko akwai wani saɓani da ya haddasa wancan cece-kuce. Ya bayyana mana wannan matsalar sa ce ta cikin gida, mu yadda muka yi tsammani. Da haka muka ƙarƙare wayar da ya musu fatan alkhairi gaba ɗaya. Assalamu alaikum. Halo, assalamu alaikum. Dala ina magana da Ado Gwanja ne. Na'am? Ado ga sarauniya ko? Wai sarauniya ko? Sakar gida ko? Na'am, iya sakar gida. Hello? Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Mala da miya gida a ika. Alhamdulillah, sunana Umar mai sanyi mai tashar sakar gida. Yawa, akwai wani labari da muka samu mara daɗi wanda masoya suke ta kokawa a ciki kuma ake da ɗan jita-jita a kai. To shine muke alkawarin tabbatar da masoyan mu gaskiya abin da yake faruwa. To wannan yasa na ce da farin ne nan baka samu ko zan ji dan karin bayani game da wannan lamari. Wanne yake nan? Game da rabuwarka da matarka. To ƙarya ne. Okay. To, amma ko wani ɗan saɓani ya biyo baya da ya sa har ya haddasa wannan jita-jita? Wannan wani sirri ne kuma na cikin gida. To, masha Allah, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya kare kiyayewa. Dama abin da muka yi wa masoyan mu alkawari shine za mu bibiyi wannan jita-jita da ake yaɗa domin tabbatar da abin da ake ciki. To gaskiya magana ba haka wani. Gaskiya ne, to Allah ya ƙara tsarewa. Allah ya ƙara daidaita tsakanin ku. Assalamu alaikum.
shirya bincike ne domin daƙile jita-jitar da ke yawo da samun gamsasshen bayani daga bakin waɗanda abin ya shafa. Domin in jita-jita ta yawa za ta koma ƙage da zantuka marasa tushe. Amma ga mai hikima in ya saurari kowane ɓangare zai fahimci ina aka kwana. Muna yi ma'auratan fatan samun daidaito da zaman lafiya da za a ɗayi ba ya kuma kau da saɓani a tsakaninsu. A cikin irin labarai da malamai ke bayarwa a wurin karatuttukansu, Sheikh Adam Abdullah ya bada wani labari mai tsoratarwa ne da wani bawan Allah musulmi ya mutu yana tsaka da aikata zina da karuwa a otal. Wanda hakan ya haddasa bakin jini da tsangwama ga zuri'arsa, inda 'ya'yansa ma suka ƙi aurewa, yayin da yake bayani kan illar zina. Da fatan Allah ya kiyashe mu tabewa. Wallahi azim, true life story. Wani mutum yana cikin zina da karuwa ya mutu, kuma musulmi ne. Yana tsakiyar zina da ita ya rasu. Karuwar ta ture shi ta gudu, ta cire shi daga jikinta ta gudu. Ba wanda ya ganta, ba wanda ya san me yasa ta fito daga hotel din ta gudu. Tana kan hanya sai ta tsaya, ta ce ubangijin da yawa wannan mutumin haka ya fi ƙarfi na. Sai ta dawo reception ta sanar da kanta, ni da wani muna cikin yin zina ya rasu, kuma ba kashe shi ne ba. Aka kirawo 'yan sanda, jami'an tsaro, aka kirawo likitoci a ɗibba, suka duba shi, aka ga ba wata guba da ya ci, ba wani abu da ya mu'amala da shi, ba shaƙe shi aka yi ba, a'a ajali ne kawai ya zo. Aka tambaye ta ce yana cikin tahrik, yana motsi na jima'in, kawai sai ta ga ya daina. Ta ɗauka ma bacci ne ya kwashe shi, ta duba sai ta ga baya motsi, sai ta gane wannan lalle fa ya mutu. Kaga wannan shi ake cewa su'il khatima, mummunar komawa zuwa ga Allah. Allah ya tsare mu da irin wannan. Shi sa Allah da kansa ya ce man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'a wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'a. Wanda yake son haɗuwa da Allah zai haɗu da Allah lafiya. Wanda baya son haɗuwa da Allah, Allah ma baya son haɗuwa da shi, kuma sai sun haɗu da Allah ɗin. Wannan shine ƙarshen sa. Ya jawo 'ya'yansa abun gori a ƙauyen da yake yana fitowa dama birni ne. A inda yake rayuwa sai da ya zamanto 'ya'yansa ma sun ƙi auruwa saboda ukubar zunubi. Sai a dinga cewa ai baban wance ba a hotel yana zina ya mutu, ka ina rabu da yarsa, kanka aure yarsa. Kaga bayan ya mutu ba zunubinsa yana yin tasiri akan 'ya'yansa. To me dalili? Abinda zai baka mamaki, akwai mutumin da zaka ga ya mallaki mata har hudu, matarsa hudu, amma duk da haka sai ya yi tsallaken nan ba, sai ya je ya yi zina. Allah ya kare mai tsare. To zunubi yana da uquba, yana da bala'i, yana da tashin hankali. Shu'umcinsa ba kankanin lamari bane ba. Lokacin da kake zaka ga kamar kana da wayo, ko kana da dabara, ko kana da wata hikima, har da wanda zaka ga yana cewa zunubi ai zan daina, yanzu ai muna cikin kudu, ai nan gaba kaɗan zan daina. Wai zunubin yake sa lokaci sai 20 kaza zani. Ina wannan bai san waye Allah ba kwata-kwata. Daga ranar da ka gane kai mai saɓan Allah ne, kai mai zunubi ne, a wannan sakan ɗin ya kamata ka ce na daina. Saboda duk duniya babu abin da Allah yake so kamar ka ce ka daina. A ɓangaren zunubi duk duniya ba abin da Allah yake so ɗan adam ya saranda, ya ce Allah na daina da yau na gama. Abin nan da baka so ba zan ƙara yi ba. Allah yana farin ciki da mutum iyaka. Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Yan uwa, zunubi yana jawo makoma mummuna, yana haifar da hasara mai yawa a cikin rayuwa, yana jawo gurɓacewar zuciya, yana jawo gurɓatar jin daɗin duniya, yana gurɓata jin daɗin da yake lahira. Allah ya halakar da mutane da yawa ba su da adadi a sanadiyar saba masa. Ya halakar da mutane da yawa saboda saba masa. Ya halakar da alƙaryatu da yawa da suka fi mu ƙarfi da ƙwanji da wanji, suka fi mu tsayin rayuwa, ma'ana daɗewa a duniya, suka fi mu ababen more rayuwa a duniya,
suka bi mu jin daɗin duniyar, Allah ya halakar da su, ya halakar da al'ummar da suka bi mu tarin dukiya, suka bi mu samun dama a wannan rayuwar ta duniya. Allah tabaraka wa ta'ala fastasalahum, sai da ya kama su da zunubin su, wa abadahum, ya halakar da su. Ubangiji yana faɗa a cikin littafinsa mai girma, ya ce kam taraku min jannatin wa uyun, kaga littakfir ne, littakfir. Ubangiji ya ce kam taraku min jannatin wa uyun, gonaki nawa al'ummar bayan manya-manyan lambuna hagu da dama, gulabe na ruwa na jin daɗi suka bashi, wa zuru'in da shukoki na